Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ta ku dinga samun sabbin ɗaukar mu da zarar mun ɗaura. A yau ma UK Media Post ya ƙara samun ku labari da mudumin shi a ƙarƙashin jagorancin Dr. Malam Umar Radda. So a yau ne za ku ga yadda jihar Katsina ta zamto cikin natsuwa da tsafta. Kai ka ce kana a Abuja ko kuma kana a wani gari wanda yake zama na cewa babban gari ne wanda ya ansa sunan shi. Da dai mu ma jihar Katsina ba abin mu a baya ba a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabir Usman Amoga. Za ku ga yadda Katsina zamto cikin jin lumfashi mai daɗi ba tare da kana ganin ƙwari ko sauro ba anyhow ba kamar shekarun baya ba. So wannan abin jin daɗi ne wanda Dr. Malam Umar ɗaya samu dattijo na gari mai aikata aikin shi cikin hanyar da ta dace, yadda za ku ga ya baza motocin shi lungu da sako domin aiwatar da aikin da Allah ya ɗora masa, domin ya ga ya gama ya lafiya da al'ummar da yake wakilta a ƙarƙashin jagorancin sefa watakan tsaftar jihar Katsina. So wannan abin jin daɗi ne wa mu da kai wa mu je mu kai wa Allah godiya da ya ba mu wani shahararren mutumi mai suna Alhaji Kabir Usman Amoga a ƙarƙashin jagorancin sefa watakan tsaftar jihar Katsina. So mu dai muna taya ku da addu'a da kuma Allah ya ba ku damar gama ayyukan da Allah ya ɗora muku kuma ya sa mu rabu da ku lafiya. Most especially Dr. Malam Umar Radda wanda muke matuƙar tutiya da shi a ƙarƙashin wannan jihar Katsina da duka dai local government baki ɗaya. So abin ƙorafi a nan shine mu dai muna matuƙar jin daɗi, muna matuƙar jin cewa ba za mu samu wakiltan da suke wakiltar mu ba idan ba ku ba. So muna roƙonku da Allah ya bar mu tare da ku kuma ya sa za ku yi ta haƙuri da irin abubuwan da kuke samu a dangane da mu, domin dai kun san duk inda suke a ƙarƙashin ku 'ya'yanku ne kuma yaranku ne sai da muka yi da su. Muna godiya most especially ɓangaren Malam Kabir Usman Amoga. Dr. Malam Umar Radda muna matuƙar jin daɗin mulkinka. Allah ya ƙara ma ikon riƙe mu ya kuma baka damar saukar da nauyin da ke a kanka.